Sai da mai siya wallahi kullum ni da sanki nake sai da siya wallahi kullum ni da sanki nake aya sirikin da yake komai fari kai ne kake bani kullum ba gori kai da ni da san sai da ainin nuri ina ta kwarayo baitinta har ma in yi mata take ya alhakan kai salatin nan naka aikin da ka ɗauka shine bautarka to kai ta da ɗowa na jiba aminanka wanin da ya zo ya rubuza yin shirka ya ci abai duga suke alai da sabai kuna a cikin aikin na hasa da waliyai masu sakan shaukin aya alibaiti yau ku ne aikin gidanku na zo yau in baje koli na wallahi ni da ku na bake sannan ka jarumi kau da matsala Aliyu Haidara zakin Allah jini sirikin ɗan abadalla mahaifin samarin aljanna wannan batu haka yake ya masa abin da abin ke ce tsani ya makuran ya kan kowane karni ya ce asali ruhin sayyidul kauni bake na fake mai tsantsar tauhidi lamarin ki ake yi gaske ya fitilar kaunu mai raba imani ya zancen Allah kin zarce sani sai ya da lamarin ki sai dai ai ta tuni ya kira ni kice in zo ranar mahashar kasidar in yi ta atake ina ka gano wacce ta kai zara kai ko a halittu ke kika yo zarra Muhammada Mahamuda kin shahara kiyaye hijaban nan wanda ke hana kusanta da ke ya madaniya kin bambanta kin wuce Maryam da Bilkisu binta ina jirabu ya fifita dukansu suna a ƙasan mulkin Zara mai walwali mai haske Assalamu ala sayyida baharin nuri Assalamu ala ya azimul kadari Assalamu ala mai yawan yin alkairi sayyida lambarin ki bana inkari kullum akan ki nake nazari mai girman kadari ba ta makarki ce na ji mala'iku
nake hidimar ki, ya ce na ji Allah ya rashin ki. Ya masa akwai ku ne asalin mulki, ya Ummul Hassan Husaini labbaiki. Na tawassali da kyawun halinki, sai ya dace bani duk abin da na roƙe ki, sai ya dace yarda na ziyarci abanki, sai ya da Madina kullum nake ɗoki. Da an faɗa za ku yi don kun saba komai daga ku yake tsira. A lafiya dai salamatu a zamani, ya ce makura sai da kun isani. Kabirin mazajen ki ne mai yawan rauni, kin nufe ni da sabon tsantsai da ƙaunar ki, lamarin ki in yi shi da gaske. Wallahi kullum ni da sanki nake sayyada.